Ilimi hasken rayuwa. Ina kuke mata, ga wani sako aka ce a sanar da ku dan kada ku ji ana yi ba tare da ku ba. Shahararren makarantar koyo da gyara turanci ya zauna zam a cikin kwakwale da kuma harsunan ku, wato Quick English Center for Women, suka ce ina mata masu son koyon turanci da gyara turanci har ma yaki da jahilci a rubuce ko a karance cikin kankanin lokaci. To ga dama ta samu a ina Quick Learning Center ajin mata zalla. Muna da basic class da post basic, intermediate class da kuma advanced class. Ranakun karatu Asabar da Lahadi daga safe zuwa yamma, sai kuma Alhamis da Juma'a da yamma. Mace mai ilimi ita ce sarauniya, don haka sai ku garzaya ɗorayi karama gidan sarkin Dutse Quarters, Sheikh Jafar Road a garin Kanan Dabo, Najeriya. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi waɗannan lambobi kamar haka: 0800 34 01 6775 ko kuma 0800 9110 1509. A tuna da sunan makarantar Quick English Center for Women. Ilimi gishiri da magin zaman duniya.